Sama'ila duk iya shekin shi tsoron sharrin taliya yake yi. Wallahi ya ce salamu alaikum, kafircin 'yan tawaye ya fi kafircin kowa a duniya. Mu yanzu a jihar Gombe ba makarantar allo ake so ba, a'a yanda za a yi a zuba guba a almajirai su mutu ta hannun taliyawa da dokoro. Ta hannun taliyawa da dokoro za a kashe mana yara. Da haka duk wani almajiri a Gombe ajalin shi taliyawa da dokoro. Duk wani almajiri a jihar Gombe ajalin shi taliyawa da dokoro. Allah ya tsine musu albarka. Wallahi jama'a, wallahi ba za mu yadda ba. Jihar mu na Bauchi ba ai haka ba. Jihar Bauchi almajirin Shek Dahiru Bauchi. Jihar Bauchi almajirin Shek Dahiru Bauchi. Shi aka ɗauka ya zama tun da ƙasar nan shekara 40 duk nan da yan gizala suka taba makarantar allo Shek Dahiru Bauchi shi yake magana. Sai aka ɗau ina laifi a ce a jihar nan in za a ɗau wani wakili na masu makarantun allo sai a je a samu tsangayoyi manya mutum 3, a je zawiyoyinmu nan manya mutum 3, ko su ba su yi su tafi ba sai sun tara jama'a, sai a tara wakilanmu na yan dariƙa. Ga ci gaban da ya zo, amma kun sani 'yan boko ma gwamnati ba ta ɗau nauyinsu gaba ɗaya ba, amma za ta ɗan rage zafi, a ɗan ɗebi wasu a koya musu alihun bawu. Ai mu ma mun iya makarantun Shek Dahiru Bauchi duk alihun bawu ne, mu za a nuna alihun bawu. Wani karen jahannama ma iya balle mu. Sai a ce a rage, a baiwa 'yan ɗariƙa wasu su kakkasa wanda kuma zai alif an bakin shi ya yi aji shi ma ba hana shi ba, da yaren shi zai koya, amma ya aji ya ƙayyade ya ga yaran nan daga ina suke. Dama taimako ne ake son a hana. Daman da daga an yi bako he ka sa shi cikin gida ka aje, gobe ya yi gaba. Yan gizala da suka gana taimakawa baki he suka fara yanka masu gidan suna gudu su kwashe kaya. Sai aka ce aje bako ya zama illa, an yanka malam lawali shi kenan. Allah duk bala'in hana alkhairi a arewa da Najeriya yan gizala ne da salafa. Duk inda so ga za a taimaka wani to he sun dakushe shi. Mutumin da Sama'ila Idris da Safaru na Kano da Abubakar Gumi su ne wakilansu, kuma duk ba su yadda da almajirai da almajiranci ba, amma a ce kai jama'ar bishirin akwai in dai har an yadda taliya da dokoro su ne shugabanni na wakilcin makarantun allo, ni kuma a bani shugabancin wakilcin izala da salafi an ban rusa shege a kwana 3 ba dan ubanta alquran. Wallahi tallahi samari zan samu marasa hula da 'yan wiwi dina, wallahi da in ce ku rurushe ku baje duk bala'in na karkashin nan masallatan izala. Wallahi a bani certificate in zama wakili. Kwana 3 billahi la ilaha illa zan baje shegu kwana 3. Idan ba za a dau Maiguduma a wakilta shi akan 'yan izala da salafa, an san rushe masallatansu zai yi ya ɗaiɗaita islamiyarsu, don haka ba za a ba shi ba. Shi ne za a ɗau da kwara da taliyawo. Allah zina musu albarka, za su kawo mana bala'i a jihar Gombe. Wannan kawai yakin dariƙa da izala ya kusa tashi a Gombe, billahi la ilaha illallah. Dan duk inda almajiri ya mutu taliyawo ne da dakwaro suka kashe shi. A kira ni Lawan Maiguduma nake wannan magana, ban ga uban da ya sa su wakilci akan almajirai ba. Ba ruwan gwamna, su suka hada baki da wasu 'yan wakilai na kusa suka yi kwamiti, aka ba su hilo da naira miliyan 1. Yau da kwaro mai cewa gwamnati azzalima ce, a zaɓi CPC kar a zaɓi PDP, ya tsaya gindin ƙuri'a, ya tsaya ofis shege idon shi kamar shaya, wai shi ne yau wani abu a jihar Gombe.